kamar da kamar yin gaddama rashin gani na sosai ya ga shi'a ba su ce da su da kiristoci ne da suke ba nan kirsimeti shi'a ma ya shiga coci kiristan ma sa gayyatar kirista masallacin su ta shugabannin kiristocin duniya na yahudu birnin su isra'ila shugabannin shi'ar duniya birnin su iran kun ce da ku da su ɗaya ne to jama'a a ji a bincika yaya labarin iran yaya labarin isra'ila yan uwa da yan uwa din sun ce ne kuke da kuke da kuke ya aka yi suka ɗebi ba mabawai suka kashe wa iran ƙwararrun masanan ƙere-ƙere guda kaza yan wantaka ko soyayya ko duk ɗaya ne ko da suka sha wuya iran din ba su mai da martani ba duk mai da martani da suka yi ƙwararrun sun nan su ya tashi su yau to ya kai kuke hannun yan uwa kun ce daidai kadan islam ka je ka raba faɗa kun ce ɗaya ne na ce ƙarya